dewa akwai kankara sosai akan hanya a wani kabu mota take wallahi kyauta ayyanda mota take kara haka saboda kankara tana wani dan kakka mata wallahi kyauta wani bin ka kama birki maza ka mota tana ja haka sai ka ta gidi sai ta tafi gaba wato musulmi ne yake kwasanta Thank you.